والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق طريقه ومقدار العظيم yanwa masu albarka assalamu alaikum a ci gaba da program da muka fara mai suna haƙƙin soyayya a wanda muke magana akan alhurmatu awla min at-ta'a ko al'adabu muqaddamun ala imtithal al-amr wato duk sanda aka ce ga umarni ko hani kuma ga ganin girma ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan gabatar da wannan ganin girma din akan umarni da hani shine abin da muke magana akan sa duk da kusan dai ina ƙara neman gafara Allah subhanahu wataala kuma ina ƙara neman afuwar yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallama bai daga cikin abin da zamu kare wato kawunan mu muna magana ne muna fata i zama dan zatin Allah subhanahu wataala muke yin ta kuma Allah ya ƙara mana ganin kima da daraja da kammama janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na zabi ne magana wannan karan ne saboda yadda waɗansu suke amfani da waccan damar dan wato kore ko ba da kariya ga wani mummunan aiki da wasu suka tafka a janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama duk da waccan maganar ina ƙara faɗi wallahi ba za ta mutu ba kuma muna nan wancan karan mun yi magana mana makka yau kuma muna Nijar amma da insha Allah na san sakon zai isa inda ake bukata za mu tambayi Imam Nasi cikin wato mujalladi na farko shafi na 281 inda za mu samu hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tafi sulhunta wasu ƙabilu guda biyu ko gidaje guda biyu cikin ƙabilar Khazraj kuma aka gabatar da sina Abubakar yayi sallah saboda lokaci ya riga yayi yana cikin sallar kuma sai shugaba alaihi salam ya dawo sahabban annabi suka dinga tafi wato mamun da ke bin sallar kenan suna cikin tafi sai na Abubakar ya duba sai ya ga ai annabi ne ya taho sai ya dinga ja da baya yana koma a cikin sahu saboda ba zai iya jan annabi sallah ba a lokacin da haka annabi sai ya dinga ce mishi makanaka ya Abubakar ka tsaya inda kake wato ci gaba da limancin amma bai ci gaba ba saboda ya san waye annabi ya koma cikin mamu an idar da sallar manzan Allah yake tambayarsa saboda da ya koma cikin mamu kaga annabi ne ya jagora sallah a karasa ta annabi sai yake ce mishi ashe ba na ce ka tsaya inda kake ba yace ma kana yanbaghi li ibni abi quhafa an yataqaddama bayna yaday rasulillah ba zai yi a ce Abubakar Siddiq wato dan abi quhafa ya tsaya ya sallah gaban annabi na bayan sama kaga annabi cewa yayi tsaya amma kuma ko bai tsaya ba dan ya wulakanta zinabin annabi bane yayi haka dan girmama sayyidina rasulullahi ne wannan shine alhurmatu aula min